Wannan shi ne mutumin da ya fi kowanne mutum tsawo. A lokacin da muka haɗu da shi muna tsaka da dawafi, ku ɗan tsaya kaɗan ku kalla ku saurara domin ku ƙaru. Allah ya muku sanadin zuwa. Nan gefen kuma yanayin yanda ake gyaran hanya ne a nan birnin Makka a wata unguwa da ake kira unguwar Bin-Laden. Ko kun san wani abu? Ita wannan unguwa ta Bin-Laden mafi akasarin mazauna wannan unguwa to akwai Hausawa masu rinjaye. To a nan fa ga ya nan ana ta gyaran hanya ana ta shimfiɗa sabuwar kwalta. Gefe guda kuma ga shi nan mun zo muna ta ɗiban ruwan Zamzam wanda za mu yi guzurin shi domin mu je mu kai masaukinmu mu sha. Amma fa a nan Madina ne. Nan gefen kuma ga wani bawan Allah nan kuna kallon shi. To ɗaya daga cikin irin ƙasashen irin Asia ɗin nan ne ka iya kiran shi ɗan China ne, ɗan wane ne ga dai yana guraren ya saɓa jaririn shi a kafaɗa suna ɗawafi. Kai ma Allah ya sa ka saɓa naka jaririn ku yi ɗawafi tare. Nan gefen kuma wani bawan Allah ne ga shi nan yana ta ƙoƙarin ciyas da masu ɗawafi, mu masu ɗawafi kenan, a inda yake ba mu wani abu ne dai ga ya nan mai kama da wani cincin. To a nan gefen kuma kun san wannan ko mene ne? To wannan shi ne dutsen Marwa. Za ku ji ana Safa da Marwa, Safa da Marwa. To wannan shi ne dutsen Marwa kamar yadda kuke kallo. Idan Allah ya muku sanadin zuwa ko dawowa, idan kuka zo daidai wurin wannan za ku ga dutsen kusan duk an ma dai ɗan shashshafe shi alamar shi ce kaɗai ke akwai, to wannan shi ne. Nan gefen kuma da daddare ne daga cikin garin birnin Makka a lokacin da muke ƙoƙarin tsallakawa ga masallaci can kuna hango shi domin zuwa mu yi ɗawafin dare, ƙarƙashin gada ne. Nan gefen kuma injiniyoyi ne masu yin aiki, masu hidima a masallacin ɗakin Ka'aba kamar yadda kuke kallo. Ga su nan suna ta tsaftacewa suna gyarawa ana yin wayarin ne ana ga dai nan guraren. Nan gefen kuma mun sake dawowa ƙarƙashin wannan babbar gadan ne wadda ainifin a ƙarƙashinta ta shiga cikin birnin Makka da wasu hanyoyi keɓaɓɓu, sannan kuma nan gefen waɗannan su ne ma'aikata masu tsaftace harabar ɗakin Ka'aba da share su suna wankewa. Nan gefen kuma mun dawo birnin Jidda. Nan kamar yadda kuke kallo wani ƙaton gini ne wanda yake a nan birnin Jidda a kan hanyar mu ta zuwa gefen ruwan Maliya. Allah ya muku sanadin zuwa. Idan kun ji daɗi ku yi sharing ku yi ma Annabi salati.